martabar mata, mu kare martabar mata. Wayo rayuwar mu na halin dimuwa. Wayo rayuwar mu na halin dimuwa. Yan uwa mata yan uwa muna a cikin damuwa. Muna a cikin damuwa. Tallakawo musu agaji idan ka ne garkuwa. Rayuwar mata kankana yana a cikin dimuwa. Wata ma sai ka ga ɗan uwan take sata a damuwa. Wani ƙani ne sashen ubanta ko kuma gefen uwa. Rayuwar mu na halin dimuwa. Wata ma ɗan aikin gidan ka jefa ta a damuwa. Rayuwar Musanye dukan su kar a rusa masu rayuwa. Amana Allah ya ba mu kar mu bari ta yi rawa. suna neman taimako, suna neman taimako. Mun kai sakaci mun rike ta wallahi da damuwa. Mu kare martabar mata, mu kare martabar Iyaye ku sa ido akan ƴaƴayen ku kankana mata. ido akan ƴaƴayen Yau masifar da ta addabe mu yara ƙanana ake iyaye. Mu wuce. sa ido akan ƴaƴayen ku kankana mata. Mu sa ido akan ƴaƴayen mu. Yan masifar da ta addabe mu yara ƙanana ake Iyaye mu sa ido akan ƴaƴayen mu kankana mata. Mu sa ido akan ƴaƴayen Yau mata. Mu sa ido akan ƴaƴayen mu. Yan masifar da ta addabe mu yara ƙanana ake wa fyaɗe. dakata in yo tsokace a zancen kamar talabatin fyaɗen nan yana saka mun damuwa. Wayo rayuwar mu na halin dimuwa. Akwai labarai da sun ka faru akan hakan idan har na tuno su sai ido na ya ruwa. Wayo rayuwar mu na halin dimuwa. Mutum ne wani kamuli a riga a gashi nan amma wai da ɗayar cikinsa zai yi taruwa. Wayo rayuwar mu na halin dimuwa. Wani maje ka ce gare ba te ko balaga ba ma amma dan jaraba da ita zai karrake ruwa. Wayo rayuwar mu na halin dimuwa. Siyasar baka zai hada da insani yayi mata na neman mafakar kawai ya bata mata rayuwa. Wayo rayuwar mu na halin dimuwa. Wani makan goza ya ja ta ba sai ta yarda ba kamar dabba zai hakinta wayo rayuwa. Iyaye ku sa ido akan ƴaƴayen ku kankana mata. Mu kara martabar ƴaƴayen Yan masifar da ta addabe mu yara ƙanana ake wa fyaɗe. Mai yin fyaɗe za ka haihu to kar ka yi wa wani. Iyaye ku kula da ƴaƴan ku kauce guda gude. Suna